da malamai da shugabannin wannan makaranta mune muku barka da zuwa maza da mata assalamu alaikum. Bidiyo ne. Yau rana ce ta farin ciki wadda muke wa Allah godiya da ya nuna mana wannan rana. Yau a karo na biyu Allah ya sake kawo wata kungiya da ta ga mutuntaka, ta ga kwazo, ta ga jajircewa, ta ga abin da ake wa al'umma, suka ga cewa ya kamata su zo wannan gari namu su karrama ni. Kowa ya riga ya sani har ga Allah chairman ya yi bayanin da chairman ya yi na gaskiya ne, kuma ba karramawa muke so irin ta ofis ba wadda za a je a zaunar da kai a ce an baka mukami ko kuma a ce an baka award ko a ce an karrama ka. A karramawa muke so ta mutanen da suka san halin da ake ciki, domin duk abin da za a faɗa ba wanda za a faɗa na ƙarya ba ne ba. To ita jagoranci da Allah ya taimake mu muke yi baya yiwuwa sai da adalci. Adalcin ne ya sa muke ganin ya kamata a taimaka al'ummar mu. Ganin irin yankin da muka fito ba mu da sana'o'i wanda yake bayan da za a yi ka haɗa ƙaramar hukuma ta babura da kamar Miga ko Haɗeja akan harkar noman rani. Ba za ka iya haɗa ni da Kura ba za ka iya haɗa ni da garuruwa wanda suka ci gaba akan sana'o'i ba. To iya sana'o'in da muke ganin za mu tallafa wa mutanenmu, muke ganin za mu kawo wa jama'ar mu ci gaba, irin su muke ganin za mu zaɓo mu nuna musu cewa muna ƙaunar su domin su ma su ɗore. Wannan abu da muke yi ba wani abu bane ba face illa iyaka tunanin yan uwanmu da suka kokari Allah ya ba mu nasara. Ya kamata mu nuna musu cewa sun zaɓe mu ne domin dawo mu bauta musu. Kuma mu ne wa Allah godiya da dukkan yan uwa da abokan arziki da suke dafawa wannan al'amura namu ake kokari akan wannan harka tafiya ta wannan majalisa. Mu ne wa Allah godiya cewa ba maganar kaje constituency ba ko ba da local government, a'a duk inda neman ci gaba yake a jihar mu da kasar mu, in dai muna da yanda za mu yi mu kawo wa yankin mu ci gaba, mu kawo wa karamar hukuma mu ci gaba, mu kawo wa jihar mu ci gaba, mu kawo wa kasar mu ci gaban Allah da zamu yi bakin kokari. Wannan muke wa Allah godiya ko mu ne wa yan uwan mu godiya da suke yin hakuri akan al'amura na siyasa da kuma ci gaban mu. Duk wani abu da kuka gani ya faru bisa sahalewar gwamnati da ɗaurin gindin gwamnati Allah yake ba mu dama muke aiwatar da wasu abubuwa. Kuma mun riga mun sani mai girma gwamnanmu mai adalci, gwamnan jihar Jigawa Muhammadu Badar Abubakar, duk wani ci gaba da ya gani mun samu. Allah yana taimakon mu, muna zuwa muna iyaka kokari, yana sahalewa, yana ba mu dama, kuma wannan ci gaban yana zuwa wajen mu. Da muna roƙon Allah ya taimake mu da irin ƙarin ayyuka da kuke gani. Shi kuma wannan abu na tallafi da kuke gani kullum muna gaya wa yan uwanmu cewa duk wanda Allah ya sa aka zo za a yi wani abu da tallafawa al'umma, in dai bai samu ba ya yi haƙuri, wata rana shi ma Allah zai sa ya samu nasa. Allah ya taimake mu. Mune wa Allah godiya. Wannan karramawa da aka yi mana a gaban iyayenmu, a gaban shugabanninmu, ba wai wani muka fi ba, a'a Allah ne ya ba mu dama. Yan uwanmu suka tallafa mana, muke iya kokarin yaya za a yi yan uwanmu ci gaba. Duk wanda ya bada goyon baya wannan al'amura suke zuwa, Allah ya saka musu alkhairi. Duk wani abu da kuka gani ba ni kadai nake yi ba, ina yi ne tare da iyayena da yan uwana da ƙannuwana wanda suke ba mu goyon baya a cikin tafiyar wannan harkar siyasa tamu. Saboda haka duk wani abin alkhairi da kuka gani ba ni kadai nake yi ba, da yan uwana nake yi yan siyasa, da shugabanni na nake yan siyasa, da iyayena nake yi, wanda suke ba mu ƙarfin gwiwa muke ganin ya kamata mu kawo muku wannan ci gaba. Mune wa Allah godiya kuma mune musu godiya da ba sa gajiyawa a duk lokacin da muka ce ga wani abu zami, suna kokarin su ga sun baiwa wannan abun kyakkyawar kulawa. In Allah ya yarda babu yadda za a yi mutu kunyar al'ummar mu. Allah ya taimake mu.
Allah ya kawo mana canji na alkhairi. Kowa ya riga ya sani shekara 4 a baya da aka rantsar da mu mun zo mun zauna da iyayen mu cewa za mu kawo musu cigaba, kuma kowa ya ga cigaban. Wannan zangon ya kare, wani zangon za mu shiga yanzu. Muna buƙatar addu'ar ku da goyon bayan da aka bamu a baya, a sake bamu irinsa, wanda in Allah ya yarda kafar mu da hannunmu da duk inda idan mu ya kai na mu ga ya za a yi mu kawo wa karamar hukumar mu ci gaba, ya za a yi mu kawo wa jihar mu ci gaba. In Allah ya da iya iyawa mu ga cewa wannan ci gaban ya same mu. Allah ya taimake mu, mu ne muku godiya da duk wanda ya zo gurin nan. Allah ya kai shi gida lafiya, Allah ya kai shi lafiya. Assalamu alaikum. Da wannan jawabi da ya yi, kuma ina godiya musamman ga ainihin shugabanni da kuma 'yan ƙungiyoyi na ɗalibai, wanda lillahi wa rasulihi duk lokacin da honorable zai gabatar da bikinsa za a ga ƙungiyoyi na ɗalibai na wannan ƙaramar hukuma ta Babura sukan zo a yi tare da su. Kuma ganin cewa irin wannan al'amura da zai yi, musamman bayan da wannan mukulli na wannan mota na wannan bayar da mota da za a yi, wanda kamar yadda muka faɗa a baya, wannan bawan Allah yana ɗaya daga cikin wanda suka yi ruwa suka tsaki. Allah subhanahu wata'ala ya yadda wannan makaranta ta kasance a Kanya. To a daidai wannan gaba za mu kirawo honorable Usman Haladu Isa Kanya kila zai baiwa caya kowa zauna, caya kowa ya zauna. wannan mota da shi ne zai ba da wannan mukulli ga executive secretary na science and technical board Dr. Haladu Ado Gwarta, wanda don Allah muke so kowa ya zauna a wurinsa. Wannan biki da za a yi, idan aka ce za a tahidu ba zai yi armahi ba. A daidai wannan gaba za mu buƙaci mai girma makaman ringin kuma hakimin Kanya babba Alhaji Muhammadu Ibrahim OFR MNI shi ne zai baiwa babban sakatare da wannan ma'aikata Science and Technical Board mukullin wannan mota domin girmama. To bisa karramawa kamar wanda muka faɗa, ga shi nan mai girma makaman ringin kuma hakimin Kanya babba tare da mai girma babban sakatare da kuma ainihin yan saniyar media ai hakuri ku dan buɗe ga yadda wannan abu zai kafa kowa wani zai miƙa wa babban sakatare na sayan ya ba ni mutum ya ba ni mutum ga ta nan ne gargar